tashar kundin shahara. A 'yan kwanakin nan an ga bidiyon wannan yaron yana ta yawo a kafafen sada zumunta, inda yaron yake magana cewa zai iya bada komai da ya mallaka, inda akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To yanzu dai zamu iya cewa wannan yaron ya shiga rigar arzikin manzon Allah, inda Allah ya haɗa shi da shugaban ƙungiyar ambato kuma mawaƙin fiyayyen halitta wato Malam Hafiz Abdallah, inda yawa yaron goma ta arziki, inji Hausawa. Za mu nuna muku yadda ta kasance tsakanin Malam Hafiz da mahaifin wannan yaron akan irin taimakon da ya mai. Amma kafin nan, bar ku ga bidiyon yaron wanda yake ta yawo a kafafen sada zumunta. To kai yanzu da man ka riga ka bayar da gaskiyar ne dan Annabi Muhammadu ka bayar? In ba na bayar da gaske ba Allah ya tsine min albarka. Haka za ka tafi gidan ko ba takalmi? Wannan ni ya karan da bi. To yanzu ba ce Wallahi ko ba takalmi in ta ga kai ta tuke ni to dubu. to yanzu na ce ka bani ta bayan nan dan Annabi Muhammadu za ka bani? Gashi. Dan Dan ma in na gaba Allah shi ne. sai ka karba dan Annabi Muhammadu ka karba. To shi kenan. To yanzu na ce ka bani ta bayan nan dan Annabi Muhammadu za ka bani? Gashi. Dan Dan ma in na gaba Allah shi ne. sai ka karba dan Annabi Muhammadu ka karba. To shi kenan. a kabarinsa Allah ya sa kuma a ranar lahira mu rabauta da shi ya cece mu. Amin sallallahu alaihi wasallam. Nace yanzu A lokacin- Kabiru ko ya kai shekara nawa? Kabiru yana da shekara 8 yana cikin tattara. Ya hayya qayyum. Wai yadda ya Ba- samu irin istigrak cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me janyo haka? Wallahi na gaya maka wannan yaron da kake gani ba Na'am. wannan yaron da kake gani Allah ne ya ajiya a wannan wajen, ni kansa babansa in yayi wani abu tsoronsa nake ji. Ya hayya qayyum. Ya tashi ya tafi rauda, sai ya je rauda yayi wata 1 sati 2 sati 3 ba mu gan shi ba. Rada Shu'ab al-Fatih kenan? Sai ya je ya dawo sai ya ce mana ga inda yake. Tun ina zirga-zirga yana kashe kuɗin mota na har na gaji na bari saboda na san inda yake zuwa. Sai Wallahi- ya shiga halwa kenan ko Sosai ba inda ba ya shiga, ba wanda bai san shi ba. to me yake a gun salatin annabi yake ko karatun Qur'an? Salatin annabi yake yi idan ya je sosai. Allahu akbar. Kuma na gaya maka idan ka zo ka same shi a cikin manyan na har wazifa a unguwarmu yana yi, wazifa ta hada tsofaffi zai je yi sosai. Malam Hafiz Ya makaratun safa. makarantarsa to alhamdulillah na gode wa Allah subhanahu wataala da kamun wannan tambaya. Na'am. Wallahi ni dai nan da kake gani Malam Hafiz mutum ne mai karamin ƙarfi. Da fahimta. Abin da dai zan ci in sa a bakin salati yau in na je na nemo aka cinye to gobe sai na ƙara nemo wasu. Na gane. Ina da aure shekara 20, Na fahimta. ina da 'ya'ya guda 6. Na'am. Makamancin Kabiru da kake gani ba akwai yayansa Aminu. Na'am. Yanda kaga Kabir haka yake da soyayyar manzon Allah, kuma sai Allah ya yi ba zai nisan kwana ba sai ya rasu, kuma da Allah ya tashi bani sai ya ƙara dawo min da Kabir. Wallahi malam, to ka gani ina biyan kuɗin makaranta, ga abin da yara za su ci, ga gidan haya, ga ni kaina rayuwa ta yi tsanani. Ni dai yanzu haka a rayuwata na rasa abin da yake min daɗi. Ka san me dalili dan wa? A'a. Kaga an kulle Maiduguri ai. An kulle. Ba shiga ba fita. To ni dama ni sai na fita da samu na abinci. To ma gashi nan kuma sai abin ya kasance an kulle gari sai a bude muku kwana daya a ce ku je ku yi cefane ku dawo. Da me za ka yi cefane Malam Abdullah? Babu gaskiya ne. To ka gani gidan haya aka zo aka kore ni saboda ban da kuɗi. Ya hayya. Na ga ibtila'i ba, na ga jarabawa a wajen Allah kuma na bar wa annabin rahama. Kuma a kullum idan ne sala Yanzu a ina kake ina zaune? roƙon Allah ya kawo min dalilin da zan fita a wannan matsalan. Wallahi na gaya ma. Gashi nan Allah ya kama ka. Wannan yaron shi Wallahi. zai fitar ka daga matsala bi jahi annabi. To insha Allah. Yanzu a ina kake Malam zaune? Hafiz ina bulunkutu tsallake layin kwalla tangaran. Okay, shi wani gidan ka samu? Layin transformer. Wani gidan ka samu kenan? Malam Hafiz Sani wani gidan ban ka samu?
ban da kuɗin da zan kama gida ne wallahi na gaya ma. Yanzu a ina kake zaune? Gidan waye? Yanzu wani mutumi ne ya bani masauki. Na fahimta. Ya ce min in zauna kafin Allah ya hore min in kama haya sai in tashi in bar mai wajen shi. Saboda yanayin walakancin da masu haya suka mun sun ciro kayana sun ajiye a waje ban da kuɗi. Ina ba su haƙuri sun ƙi haƙura sai wannan mutum ya ce min in zo in zauna nan kafin nan in na samu kuɗi sai in kama wani. In Allah ya ji haka bai ta faru ba zai ƙara faruwa bi jahi nabiyar rahmati. To yanzu ka gani akwai wani gida. Zan zo har Maiduguri. Zan zo ziyarci Kabiru bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sai an bude hanya ba ni zan yi bakin kokari na gara zo. Insha Allah. Kuma mu'assasan mu ta ambato in Allah ya da za ta dauki nauyin karatun sa shi Kabiru in Allah ya tafi particularly. Allah ubangiji ya sa haka. Bi jahi nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam duk abin da muka ga zami bakin gurgurdan iko mu zami. Allah ubangiji ya sa Allah ya karba. Wasu abu annabi yau ba shi yau ba. Sosai. Na tabbatar manzo Allah zai farin ciki da haka. Malam Abdullah ka san me yake faruwa? Na'am. Ku taya ni wannan yakin albarkacin Annabi Muhammadu. Alaihi salatu aska taslim. Ka gane ne? Wannan abun yan damfara sun shigo cikin shi. Na'am. Sai wani sai ya dauko hoton Kabir da nashi da wata mata su ce su suka haife shi. Ya hayya kayo. Da yake kaga ana neman shi daga kasashe. Abun kirki ne shi yasa. Kaga ga bidiyon da Saudiya suka yi ba akan shi. Abin kirki yayi amma kada ka zama bijahi annabi sallallahu alaihi wasallama duk hanyar da zamu bi mu tabbatar da cewa danka ne zami in Allah ya yarda yawa mala hafi insha Allah ta'ala kuma duk abin da ake ciki zan ƙara buga maka bijahi annabi to Allah ubangiji ya tabbatar mana da haka kai wannan yanzu haka recording nayi kuma zan turawa wanda ya kamata dan kada a sake samu irin wancan matsala din yauwa ka gani ana ba su kuɗi suna cewa su iyayensa ne gaishe ka kaga sun yi hoto da kai da yaran ai haka ne dalili kenan insha Allah za mu haɗa hotonka da na yaran da wannan sautin da muka in Allah yadda kuma zan sa number wayar ka kai wanda zai neme ka ya neme ka direct insha Allah Malam Hafiz in ka mu haka ka gama mun komai a rayuwata ta duniya ba komai Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka ƙara mana san manzo Allah fatan da kake shi ka shagala da komai ka ƙara shagala da sayyidina Rasulullahi insha Allah ka cewa annabi ne yake so ya jibinci lamarinka ta wannan hanyar amma ka shagala da abin da ya zo maka na mata'in duniya ka sake shagala da manzo Allah dai sosai haka ne ila liqa nagode to Allah ya saka Allah ya saka Allah to ba na ma assalam amin Allahu akbar ya Allah ka lullube mu da bargon soyayyar manzanka sallallahu alaihi wasallam amin. Bari mu rufe muku labarin da wannan yabo na fiyayyen halitta.